Wannan shine bidiyon mu na biyu dangane da bayani akan Parallel Universe. Ku biyo ni domin ci gaba da kawo muku bayanai da suke da alaka da Parallel Universe. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. A sararin duniyoyin mu akwai rana tare da duniyoyi tara. Daga cikinsu akwai duniyar da muke ciki da tauraron turkenta wato wata, abinda muka sani kenan. To akwai sarari irin wannan sak irin namu, haka zalika mutanen da ke ciki duk irinmu ne, shi ake kira biyunin sarari. Misali na uku shine al'ajabin Mr. Nelson Mandela, shugaban ƙasar South Africa, yadda ya rasu a shekara ta 2013. Amma abin da zai baka mamaki, mutanen da suka san rasuwansa a shekara ta 1985, yadda mutanen da suka san rasuwansa a shekara ta 1985 suke ikirarin cewa ya rasu a gidan yari, da kuma bayanin da matarsa ta yi na ratsa zuciya gurin jajanta mutane dangane da rasuwansa. Haka zalika mutanen da suke ikirarin cewa sun san rasuwansa a shekara ta 2013 su ma sun ba da bayani exactly irin yadda waɗanda suka ba da bayani a shekara ta 1985 su ma hadda bayanin matar da ta yi a wannan lokacin bikin rasuwansa. To kaga wannan abu ya cika abin mamaki. To shine a nan gurin ake tunanin cewa ko dai wani shugaban ƙasar South African Mr. Nelson Mandela na wani universe din shi ya rasu ne a shekara ta 2013, shi kuma wannan namu da yake cikin wannan universe din ya rasu a shekara ta 1985, wanda wannan matsalan dai har yanzu dai tana nan a yadda take bata warwaru ba. Misali na hudu kuma mu koma kallon fim. Akwai fina-finai da dama da aka yi domin a fahimci menene Parallel Universe. Ciki akwai The Flash. Sannan Indiya ma sun yi kokari wajen yin wani fim wanda algaita suka fassara shi mai suna kwakwaf, don haka ka nemi wannan fim din domin fahimtar menene Parallel Universe. Yadda a fim din da yake nuna cewa ya yi auren soyayya ne da matarsa, sannan kuma iya da abokinsa, wanda abokinsa da wannan matan nasa dama abokanai ne tun a makaranta, amma soyayya sai ta hada shi da shi sai ya aure ta. Yadda tsakankanin abokinsa da matarsa babu komai face mutunci da mutuntawa na abokanai. Tunan kuma a wani zahirin shi wannan abokin nasa shi ya auri matar, shi kuma ba shi ya auri matar ba. To yadda shi suka nuna cewa samo wata hanya da mutum zai iya shiga cikin wata universe cikin karamin lokaci ba tare ɓata lokaci ba. Yadda shi kuma da ya tashi dai koma gida kawai sai ya fada cikin wannan kofar ya shiga cikin ɗaya universe din, sai ya je ya samu matarsa da abokinsa suna soyayya, suna rungumar juna, suna wani abu. Fatan ya je ya samu mata ne da mijinta, shi kuma ya ɗauka abokinsa zai ci amanansa ne domin yana lata da matarsa. Haka zalika ya ɗauki kwalba ya kwaɗa masa ya kashe shi. Sannan kuma da ya tashi dawowa sai ya dawo duniyarsa, da ya dawo duniyarsa kuma sai ya samu matarsa abokinsa su basu mutu ba. To shine sai yake shin mamaki ta yada ai haka ya faru. To dai ba yana cika ku da surutu ba, lalle ku je ku nemi wannan fim mai suna kwakwaf domin ku fuskanci asalin menene Parallel Universe domin ya warware muku dukkan wani rudani. Haka a kiyaye, duk wanda haka ya faru da shi kare damu ya yi tunanin cewa ya shiga cikin wani zahiri ne wanda ba zahirinsa ba, don haka sai duk hanyar da zai ya nemo domin ya dawo zahirinsa sai ya nemo. Amma ban fahimci abu ɗaya ba, duk da cewa na so soke su har lahira, ya kuma na gansu a rayuwa rauni ko ɗaya. Kai, matata da abokina ta kashe malam. Kai, ni mahaukaci ne zan kashe ma mata matata dai na kashe da ita da masoyinta. Kai mahaukaci, in ka kashe matarka me yasa za ta zo ofishin 'yan sanda? Ni ma tunanin da nake kenan. Kai baka tunani ne wai? To zan gaya ma abin da ya faru. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku abubuwan da za su kasance suna wayar muku da kai a cikin wannan channel tamu mai suna Rumbun Bayanai. Mun gode.